Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ala gafarta malam, tambaya ce nake da ita guda ɗaya akan karatu da kai shekaran jiya. Shekaran jiya akwai karatu da kai akan wani bawan Allah da ya datse magana da kai akan wannan hadisi na istihara. Ya datse maganarka akan magana ta istihara, ya faɗi kalmominka amma ya yanke hadisin. To alhamdulillah, akwai mun saurari ƙalubale da ka jefawa duniyar izala, musamman shi Musa da ake masa inkiya da asadu sunna. Musa da ake masa inkiya da asadu sunna, ka ce duk inda yake emergency da gaggawa a gaya masa, lalle ne a gaya mar kana da bukatar ku zauna muƙabala. Ba don komai ba, saboda wannan maganar da ya yanki taka ya bar hujjar da ka kafa da shi. To alhamdulillah, amma daga cikin abin da ka faɗa, ka ce ba hadisi ko kuma hujjan da ka kafa ba. Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa ma yana tabbatar da istihara, don haka ya ɗauki wannan littafin ya fassara wa 'yan uwa. Kana jiransa duk inda yake a gaya masa. To algafata malam, mu dai har yanzu mun ga shiru. Shine tambayar da nake wa malam. To alhamdulillah, shin ba haddada lokaci ba ne? Ba sa lokacin zaman ba ne? A'a, ba mu ji an saka ba. To me ya hana su? To ko tsoro, amma dai sharaɗin ma da ka saka mu fa har yanzu ya yi karatu shekaran jiya mun saurara, ya yi karatu yau mun saurara, ba mu fajiya ma fassara wannan istihara ta Ibn Taymiyyah ba. Na farko kenan. Na biyu kuma ba mu ji yayi maganar ranar zaman ba. Allah gafarta malam. To alhalin, to mu dai yanzu abin da muke so shine, dama mun faɗa cewa da ya ce me yasa in har akwai istikhara da za a yi a gani wani abu a mafarki, me yasa ban duba wa gwamnati in gaya musu lokacin karewar Boko Haram ba? Haka ka ce ko? Na'am, haka yace. To ni kuma na ce ganina da rashin ganina duk dai amsan su a gurin Ibn Taymiyyah yake. Ya abin da na faɗa cewa ne da aka ce mun har kasa ɗinka yasa yana neman ka muƙabala, na ce ai to wannan ya kai intaha. To har in yana neman muƙabala, to sharɗin guda ɗaya ce, kuma ba wani sharɗi ne mai nauyi ba. Akwai fasali na firasa khalqiyya a cikin madarijus salikin, ya ɗauki wannan fasalin ya karanta ta tun daga farkonta zuwa ƙarshenta. Fasali ɗaya feji ɗaya ne. In ya karanta ya fassara a take a gurin ya sa lokacin zama. Iya abin da na faɗa. In ya karanta in bai sa lokaci ba, kaga sai a sake tuntubansa ko? Ya karanta ne? Bai karanta ba shi. Me yake ne? To ba mu dai sani ba, amma har yanzu dai muna bibiya, bai karanta ba. Ba mu san abin da ya hana shi ba, amma har yanzu dai mun bibiyi karatuttukan da ya yi, ba mu ji ya fassara ba, ba mu ji kuma ya saka rana ba. Ikon Allah. To mai yiwa ko ya gagara karantawa ne, to ya samu wayansu malamai a cikinsu su karanta mushi saboda ya samu amsan cewarsa ko zan iya gani ko ba zan iya gani ba. Ka gani, to wani lokacin zai yi ya kasance abin zai yi masa nauyi ne,
ko kuma gurin karanta lafazin ko kuma gurin bayyana ma'anar a gani ana samun matsala. To ka gani hakan ba zai hana ya karanta ba, inda dai har ya neme ni ka gani ya kama suna da aka ce ya neme ni, kaga ya kamata mu yi masa adalci. Adalcin da za mu yi masa shine ya karanta, in ya karanta ya fassara ya sa lokaci a take sai ya gayyace mu. In ya gayyace mu ba mu je ba sai ya ce mana makaryata. Amma shine fa ɗalabin shine ƙwaya ɗaya tak, fasali na firasa khalqiyya, ya ɗauki wannan fasalin ya karanta. Daga cikin an yi masa jawabi, an ba shi amsar cewa zan iya in gani ko ba zan iya in gani ba. Shikenan. To amma in ba a yi hakan ba gaskiya ka gani babu amfanin ma ya ce ba za a gani ko za a gani ba, domin daga ya karanta ba zai buƙaci sauran bayani ba akan gani da rashin gani. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma mun ba da wani assignment na cewa ya samu i'lamul muwaqqi'in. Shi Ibn Taymiyyah mamaci in an dawo da shi fa sai ya san halin mamacin nan. Shi mamacin nan a duniya yake ko a lahira yake? A lahira yake. Amma a lahiran ma bai bar shi ba sai ya san halin wannan mamacin kafin ya sallace shi. Haka rubuce a littafi cewa kai ka karanta me ake faɗa, in ka fassara ka gayyace ni ko ina, duk inda kake so ka karanta nan gurare guda biyu kawai. Shine abin da aka gagara. Kaga bai kamata a wannan ya gagare ku ba, amma in har domin cikin biyu ne, na ɗaya rashin karantawan mai yiwa zai kasance ba zai iya karanta lafazin ba, ko kuma zai iya karanta lafazin ba zai iya fassara shi ba. Cikin biyu ɗaya ne. To in ya zamanto ba zai iya karanta lafazin ba, to ka gani da kuka ce mana malami ne har yana da almajirai, kaga to almajiran nan me suke nema a gurin su? Me suke nema? Wanda bai karanta harfi baki ya fassara ba amfanin binsa da sunan malami. Ko kuma zai iya karanta wannan fejin amma ba zai iya fassara ba. To a nan mafa akwai to ɓoyayyen abu da bai kamata a ɓoye wa ɗaliban ilimi ba, domin su don su samu addini aka bi ku. In har akwai a cikin littattafanku akwai abubuwan da ba za ku iya fassara musu ba, to ya kamata su ɗaliban su yi hankali su ce to shin wannan menene? Kaga ana akwai matsala. To alayi halin dai mu dai iya anan muka tsaya cewa a karanta nan fasalin, a fassara bainar jama'a, kowa ya gani, sai a dawo isa lokacin da ya so a dawo mana da wannan kasa ɗin, sai mu tafi da shi mu zauna. Shi kenan. Allah ya samu dace. Wa ku da wannan alhamdulillah rabbil alamin. Ya godiya zan yaushe. To aka mukalla babu abin da za mu ce sai mu ce Allah ya saka da alheri. Maganganu da kake faɗa akan cewa waɗannan mutane ba addini suke wa aiki ba kuma musulunci suke wa aiki ba, in har za ka kawo hadisin manzo Allah mutum ya datse shi, ko kuma mutum ya kau da kai daga na sahabin annabi yana tabbatar da na Ibn Taymiyyah, kuma a sa shi ya fassara, ya kama ina ko yana inda ko yana jin tsoro, kuma ka sa maganar mutum kai ka nemi muƙabala, mutum yake ga sharaɗinsa ya yadda zai yi muƙabala mai sauƙi ne, amma kan ka ƙaryata nawa da Allah gashi a can gurin ya gaya maka littafi, ya gaya maka inda babi yake, ya gaya maka peji, karatun ma bai da yawa, to da sai a taimakawa addini
saboda kace na ce ya yi yawa a fassara, in an fassara shi kenan gobe kuma ya rage wa shehu abin da ya nema ya samu. Don haka tun da an cika sharaɗi, kama ba a cika sharaɗi ba a yi ta maganganu ɗin, to ba fashi ba ne. Muna yi wa shehu godiya, Allah ya saka masa da alheri. Ka san kuma abin da ya sa muka faɗi hakan ba don komai ba ne, mun ji labarin cewa ana ta cewa muna canjawa Ibn Taymiyyah fassara. Kaga to kai ba mu ji naka ba, na ce ma ka cewa namu muna canja musu fassara, muna yi musu sa'inci, to kaga ba laifi ba ne mu ma mu ji naka. Wani irin fassara za ka yi masa? Larabci aka rubuta, ka karanta ɗaya bayan ɗaya, lafzan bi lafzi, ka fassara wa duniya tana ji. Daga nan sai ka ce a zo a zauna a yi muƙabala, babu wani istikhara da za a yi a ga wani abu ba, ko akwai shi. Ai a cikin wannan feji guda ɗaya an ji bayanin gaba ɗaya, nan ma za a samu amsa. A gani yanzu na yi fassara sai ka ce na canja wa malamin ka fassara. A to sai mu ji naka, ba zai yi mu je mu zauna akan wannan matsalan kuma muna ta cece ku ce ba. A'a, ka yi fassarar ka, nakan nake nema, in ka yi ka sa lokacin da ka so sai mu zauna shikenan. Aga an sawwaka mana aiki, a maimakon mu je in ce ka fassara, ka ce kai ka fassara, ka fassara, kai ka fassara. Haka za mu yi ta haka, za mu tashi, ba za mu kai ga natija ba, ko ba haka ba? Yawwa, littafin ba wai ɓoye littafi ba ne, sananne ne. Akwai littattafai, wannan ma guda biyu ne na bayar, saboda in ya fassara wannan akwai da wa'yansu kuma da zan je musu na Ibn Taymiyyah ne. Kai akwai ma masu cin abincin gidan aljanna a cikinsu, ikon Allah. Ina da yawa da nake so, ɗaya ne kawai nake so a fassara in je da shi nan, domin akwai abubuwan da ya fi wa'annan, zan je da su fassara musu nima, in dogara da wannan fassarar tasu. Don yanzu in na je ma sai a ce ba wannan ake nufi ba, sai shi ma ya faɗa, nima in faɗa. Ka gani, daga ya fassara sai in ce a'a, gafa abin da kai kanka ka fassara, shikenan fa. Kaga ba yawan surutu. Zuwan mu da dawowan mu ina ganin ba zai wuce minti 30 ba, an gama komai. Amma in ba a fassara ba, kaga za mu ɓata lokaci awanni kuwa, don ba za ka yarda da fassarar tawan ba, ni ma kuma ba zan yarda ba ka fassara ba. Ya gani, to ya kamata ka fito ka fassara wa duniya tana ji. In ka fassara sai ni ma in zo in baka dalilin istikhara, zai yi ko ba zai yi ba. Allah ya sa mu dace. Wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Sai ya karama Allah mana addu'a mu tashi. Amin. Amin. لنا يا واهل الأهد، يا بر يا وتر يا عين المراد عجل، يا من لا له شفع كلا ولا ولد، أغيث ضينا وفرج كربه أبدا، يا من لا شبيع له حقا ولا ند، أنت القياس لكل خائف وجل، يا رب يا حق يا من لا له ضد، فرج لأمة خير الخلق غمهم، فرج لأمة خير الخلق غمهم، فرج لأمة خير الخلق غمهم، ولا ينالهم نصب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنصاري يا أحمد، صل وسلم على خير الورى أبدا محمد آله أصحابه سند. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على جميع الأنبياء والمرسلين، والحمد لله رب العالمين.